Ranar naira tiriliyan 1.5 za mu samu idan muka raba mai kai tsaye ga gidajen mai a Najeriya. Ikirarin matatar mai ta Dangote kenan wacce ta fara raba man fetur kai tsaye a Najeriya, inda ta ce hakan zai taimaka wa 'yan kasuwa ƙananu samun mai a farashi mai sauƙi ba tare da ya bi ta hannun dillalai ba. Wannan mataki ya biyo bayan suka daga ƙungiyar dillalan mai ta Najeriya wacce ta zargi matatar da siyar da mai akan farashi mai sauƙi ga ƙasashen ƙetare, yayin da ake siyarwa da tsada a cikin gida. Ƙungiyar ta kuma ce Dangote na iya samar da kaso 30 zuwa 35 ne cikin 100 na buƙatar ƙasar baki ɗaya kawai. Sai dai a martanin matatar ta Dangote ta bayyana cewa ta daina amfani da tsarin single point mooring wato SPM saboda ƙarin kuɗi naira 75 kan kowace lita, wanda zai iya kaiwa naira tiriliyan 1.5 a shekara. Saboda haka za ta yi amfani da tsarin fitar da mai kai tsaye zuwa ga ƙananan 'yan kasuwa wanda zai adana kuɗaɗe da za a iya mayar da su kan ayyukan raya ƙasa. Matatar ta Dangote ta amince cewa ba za ta iya ɗaukar nauyin buƙatar man Najeriya ita kaɗai ba, amma ta ce zuwanta ya buɗe ƙofa ga ƙarin matatun mai. Ta kuma jaddada cewa matatar ita ce babbar cibiyar tace mai guda ɗaya mafi girma a duniya, wacce za ta iya sauya kasuwar makamashi a Afirka ta Kudu. DCL Hausa, Fatima Aminu Dabo. DCL Hausa.